wata mata ce ke tambaya, tana zaune ne tare da abokiyar zamanta, suna samun faɗace-faɗace da kuma rashin jituwa, har Allah maɗaukakin sarki dai ya sa wani lokaci mijin nasu ya ce idan sun sake yin faɗa bakin aurensu. To sai ita abokiyar zaman tata ta same ta ta buga mata marfin tukunya, don haka sai faɗan ya sake shiga tsakaninsu. Mijin ya zo ya ce kowaccensu ta tafi gida, shin menene hukuncinsu? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Babu shakka tashin farko shi dai mijin ya yi kuskure. Kada ka sanya aikata wani abu ya kasance sharaɗi ga aurenka, ba kyau. Ko yaushe ka zama mai haƙuri. Da yawan aururruka suna mutuwa ne saboda yin haka, kuma sai ka dawo kana da na sani. Kana so ka mayar da matarka, ba mamaki saki ya kai 3. Don haka mazaje sai a yi ƙoƙari a gyara. Kada ka ce mace idan kika aikata kaza bakin aurenki, babu kyau. An gane? Sa'an nan ta ɓangaren auren a gurguje saki ya auku ga duk matan su biyu ɗin. To sai dai kowaccensu saki ɗaiɗaya ne, domin saki idan ba a ambaci adadi ba aka ce an yi saki to ɗaya ne. An gane wannan? In ma an ambaci adadin to shi ma akwai saɓani tsakanin malamai. Akwai malaman da ke kallon idan ka ce na sake ki sau 100 in ma ka yi haka to za a riƙe shi saki ɗaya, sai a yi maka buloli na wasa da shari'a. In ka ce ma ka yi 3 ɗin, suka ce ba a 3 cikin lafazi ɗaya ko? Sai dole ka saki ta koma ta dawo, sannan ka sake sakin ta, sannan ta dawo har kai mata 3. Amma ba ka sakin ta lokaci guda saki 3 gabaki daya, talaqul bid'i ne ko? An gane? Inda wasu bangaren malamai wanda mafi yawan malaman malikiya kuma suna akan haka, cewa ana iya saki 3 a lokaci daya. Idan mutum ya yi saki 3 lokaci ɗaya ya yi, duk da yake shari'a ta kyamace haka, kuma ana iya ma a yi mishi buloli domin ladabtarsuwa na yin saki 3 lokaci ɗaya. Kai saki ɗaya mana, idan har ka ji cewa baka da buƙatar kamar shi ta, sai ka kyale ta cika idda ta je ta yi wani aure. Idan ku har Allah ya dawo da tunaninka zuwa gare ta, kaga dai saki bai kai 3 ba ko? To amma idan saki ya kai 3 fa, sai kaga an dawo ana ta kame-kame, wani ya zo da wata ya saki ta saki na farko, aka sake komowa ya mata na 2, na 3 kuma ya zo sake mata saki na 3, kuma sun dawo suna son su komo. Saurasa dubarar da za su yi, wai sai ta ce a'a yana kwana, ya yi mafarki cikin kwana sai ci ya saki ta. Wai cikin bacci ya ci ya saki ta. Ku dube da suke so su yi wasa da shari'a. Kunga sun tafka kuskure, kuma yanzu sun dawo suna da na sani. Ga yara tsakaninsu, yanzu dole za a je a ɗauka wata a ba ta riƙon yaran, ta yadda ba za ta taɓa riƙa su yadda uwar da ta haife su take iya riƙa su ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.